Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to da kasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe sai ka danna gurin, sannan za ka ga kararrawar sanarwa ta fito sai ka taba ta, sannan sai ka je kai select all shi ma ka taba shi kamar haka, sannan sai ka dawo daga bangaren hannun hagu yayin da aka hoton hannu nan ma'ana like bidiyo ya bayyana kenan. Shi ma sai ka taba mana shi kamar haka, sannan sai ka share din wannan a katuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da katukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin maluman ɗariƙa kamar Sheikh Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Alkabari shugaban ɗariƙar Kajiya na Afirka gabaki ɗaya, muna yaɗa katukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu was-salamu ala ashrafil khalqi wa a'azzil mursalin. Al-bashir an-nazir, as-sirajil munir, at-tahir at-tahir, ad-durr al-fakhir. Al-alim adh-dhahir, al-mahmud al-ahmad, al-abd al-mu'ayyad, ar-rasul al-musaddad. المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna ranan 8 ko kuma a wani lissafi 9 ga watan Ramadan 1443, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 4 2022. Insha Allahu, a wannan jawabi wadda muka sa masa suna zuwa ga Professor Makari, muna so mu danna shi sai ku ji abin da ya faɗa a kanmu, sai kuma mu yi bayanin kanmu a matsayinmu na waɗanda muka san kanmu sama da yadda shi yake ganin ya san mu. To muna so mu yi bayanin kanmu da kanmu kuma akan wannan al'amari, za mu iya cewa shi ma yana da hakkin ya yi bayanin ɗariƙa sama da yadda mu muke hangen ɗariƙa ko mu muke ganin ɗariƙa. Don haka mu ma muna da hakkin mu yi bayani akan shi'a sama da yadda shi yake tsammani ko yake hange ko yake ganin shi'a a matsayinmu na sahibul baiti, wadda ake cewa adrabi mafil bait, ma'abucin gida wadda ya san abin da yake cikin gidansa. Wannan bawan Allah a baya ya taɓa magana irin wannan, sai mu ga ba bukatar mu masa bayani, amma yanzu mun ga akwai bukatar mu mai bayani kuma a yadda muka san shi muke hangensa, muna da kyakkyawan zato a kansa cewa insha Allahu zai fahimta. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna shi ku ji abin da ya faɗa a kanmu ɗin, sai kuma mu zo mu yi bayanin yadda mu muke saɓanin yadda yake ganinmu. Ba tare da mun ɓata lokaci ba, jama'a mu yi sauraro lafiya. Matsalar ganin wata ba matsalar ɗariƙa ba ce, ba ta da alaƙa min qaribin aw ba'idin da ɗariƙa. Matsalar fiqhu ce, matsalar fiqhu ce. Saboda haka mutum yana da ƴanci, yana da ƴanci. Shi kuma Sheikh Tijani bai ce sai ba Maliki za a ba mazhabansa, bai ce ba. Za ka iya kana Malikiya kana ɗariƙa, kana Shafi'iyya kana ɗariƙa, kana Hanbaliyya kana ɗariƙa, kana Ja'fariyya kana ɗariƙa, kana Saidiyya kana ɗariƙa. In zai yi Ja'fariyya na ce ba Shi'a ba, amma Ja'fariyya ba Imamiyya ba. Yawwa,
mu rika ganewa da kyau dan abin sai ana janna janna ji afariya mazhaba ce mai karfi a cikin mazhabobin magabata wanda karfin ta bai gaza malikiya ba in bai fi ba karfin ta bai gaza malikiya ba in bai fi ba domin mazhaban Ja'far as-Sadiq amma shi aqida ta zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare mu da ita to ina fatan mai sauraro yaji dukkan abin da professor ya faɗa to tare da dukkan girmamawa da kaddarawa muna so mu tabbatar ma professor da masu tunani irin nasa cewa al'amarin ba haka yake ba Ja'fariyyar nan dai ita ce imamiya kuma ita ce shi'a saboda haka ba yadda yake tsammani bane kuma duk duniya ma na ilimi ba waɗanda suka yi kokarin raba Ja'fariya da imamiya kamar yadda dai yanzu ne in ka tashi zaka iya ce ma wani dan faira wannan bai hana shi shine kuma batijja ne ba kamar yadda dai zaka iya ce mutum dan izala wannan bai hana shi shine ba wahabiye ko ba salafe ba kuma wannan abin da muka faɗa zai bayyana a cikin fatawa wadda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman azhar Ash-Sheikh Shaltut rahimahullah ya faɗa Ash-Sheikh Shaltut Allah ya ƙara masa yarda ya ce lallai mazhaban Ja'fariya sai ya kira ta da shi'a kuma ya kira ta da isna a shari'a kuma yadda ya faɗan haka mu muka ɗauka mu kanmu yan shi'a ɗin mu yan shi'an mun ɗauki kanmu mu ne yan Ja'fariya saboda jingina mu zuwa ga al'imam Ja'far as-Sadiq mu ne imamiya saboda mun yi imani da imamancin imamai 12 mu ne kuma shi'a kamar yadda yanzu za mu tabbatar da haka ɗin sannan za mu tabbatar ma professor Makari cewa mu ba kamar yadda ya faɗa cewa mu ƴan shi'a wata aƙida ce ta zagin sahabbai ba haka bane wani abu ne daban sabanin yadda shi ya faɗa kuma za ku ji daga bakin malaman mu amma kafin nan bari mu kawo ainihin fatwa na Sheikhul Azhar Ash-Sheikh Shaltut inda yake cewa a cikin fatwa wadda ya bada ta a ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal 1378 yake cewa a cikin jawabinsa inna mazhabal Ja'fariya lallai mazhaban Ja'fariya sai ci gaba da bayani mecece mazhaban Ja'fariya ta yi wani bai sani ba yace al ma'ruf bi mazhabi shi'a yace wadda aka santa da mazhaban shi'a din nan wata irin shi'a al imamiyya al ithna ashariya ita ce dai imamiyya kuma ita ce ithna ashariya sai yace mazhabun wata irin mazhaba ce yajuzu ta'abbudu bihi shar'an wadda ya halasta a bauta ma Allah da ita wannan mazhaba din a shari'a kasa iri mazahibi ahli sunna kaman sauran mazhabobin ahli sunna fayambagi lil muslimin don haka ya kamata ga musulmai ay ya'rifu zalik su san haka wa an yatakhallasu kuma su kubuta minal asabiyya daga ta'assubanci bi ghairi al-haq ba tare da gaskiya ba li mazahibin muayyana zuwa ga wasu mazhabobi ayyanannu to a takaice wannan shine muhallin shahid a cikin jawabin da wannan bawan Allah yayi kuma ko sacin kai zaka samu wannan magana din
ka dauki kalma ɗaya zuwa biyu kai searching a duniya zaka samu wannan magana sananniya wacce a Sheikh Shaltut wanda yana daga cikin manya-manyan malaman Azhar waɗanda suka ginu akan abin da ya shafi at-taqrib kusanto da juna to wannan bawan Allah ga abin da ya faɗa a daidai lokacin da prof yake kokarin nuna cewa a mazhabar Ja'fariyya fa ba matsala amma imamiyya ithna ashariya shi'a wannan aqida ce haka yace ba haka bane shi'a ta girmi aqida zalla ba aqida ce kawai ba tana hade da komi nata mazhaba ce kuma aqida ce wala Allah prof ya kalle ta ne ta fiskacin aqida bai kalle ta a fiskacin mazhaba ba to shi'a ita take da wannan abu ita mazhaba ce kuma aqida ce ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai abu na biyu shine batun zagin sahabbai da ya jingina ma shi'a anan ma ina bukatar in kawo daya daga cikin manya-manyan malaman shi'a na wannan zamani shine almarhum ayatullah as-sayyid fadlullah yadda yake bayanin matsayin mu akan zagin sahabbai don prof ya gano cewa mu ba mu yarda da zagin sahabbai ba ta ya za mu yarda da zagin sahabbai alhali imamin mu na farko al-imam ali ya kasance yana ce inni akrahu an takunu sababin yana kyamar mu zamo masu zagi alhali Allah yana cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillah kafirai ma an hana mu zagin iyayen gijinsu balle sahabbai amma dai yanzu mu saurari jawabin ayatullah as-sayyid husain fadlullah inda yake cewa tahriman mutlaqan harrim tahriman mutlaqan wa hadha ma tantaliqu bihi kullu fatawana allati nujibu biha an as'ilati al-mustaftin annahu yahrum الإساءة إلى الصحابة وسب الصحابة ويحرم الإساءة إلى السيدة عائشة ونحن أيضا نقول نبرئ السيدة عائشة من قضية الإفك لأن الله برأها في ذلك ولا يجوز لنا اتهامها أو اتهام أي زوجة من زوجات النبي في هذا الموضوع على كل نحن نرفض أي إساءة وهناك بيت شعر لأحد علماء الأئمة من أهل البيت من علمائنا القدامى يقول وهو السيد محمد باقر حجة الإسلام فيا حميرة سبك محرم لأجل عين ألف عين تكرم وانا شيني جواب السيد المرحوم آية الله حسين فضل الله yadda yake faɗa cewa muna haramtawa a dukkan fatawowinmu zagin sahabbai da kuma zagin matan annabi musamman Aisha wacce ya ba da misali da ita to banda shi akwai magajin al-imamu al-Khumaini wato ayatullahi al-uzma as-sayyid Ali al-Husaini al-Khamenei shima ya bada fatwa na haramcin zagin sahabbai a inda shugaban dakaro Hizbullah as-Sayyid Hassan Nasrullah ya karanta wannan fatwa din yadda yake cewa asdar al-imam al-Khamenei fatwahu al-ma'rufa wa qala yahrumu an-nail min rumuz ikhwanina as-sunnah fadlan an ittiham zawj an-nabi sallallahu alayhi wa alihi bima yakhullu bi sharafiha بل هذا الأمر ممتنع على نساء الأنبياء خصوصا سيدهم الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم وفقع عين الفتنة النتيجة التي تؤكد عليها إيران والقائد والرئيس والحكومة والشعب إذا أخطأ مسلم لا تحاسب المسلمين جميعا إذا أخطأ مسيحي
لا تحاسب المسلمين مسيحيين جميعا. إذا أخطأ شيعي لا تحاسب الشيعة، إذا أخطأ سني لا تحاسب السنة. لماذا نركض سريعا برجلينا إلى الفتنة التي تريدها أمريكا؟ wannan ita ce fatwa na al-Imam al-Khamenei dama zilluhu ala ru'usil muslimin, yanda ya fitar da wannan fatwa akan haramcin zagin rumuz na ahli sunna, har ma ya kebance ummul mu'minina Aisha da ambato, inda yake cewa musamman ita ma, kuma a ƙarshe ya faɗi cewa abunda wasu suke nema su jingina mai shi'a na cewa kamar suna faɗin abu ne mumtani'un, abu ne korarre akan dukkan matan annabawa. Babu wata matan annabi da ya halasta a tuhumce ta da yin zina, saboda tuhumar matan annabawa ko ince matan annabawa ko ta matan annabi da yin zina kamar tuhumar annabin ne da zama da mazinaciya. To a takaice dai wannan sune mawkifi na malamanmu shuwagabanninmu akan al'amarin abin da ya shafi zagin sahabbai. Sannan akwai wani magana wadda zan so in cike da shi, wadda malami margayi a Sheikh Albani Zariya ya faɗa dangane da Shi'a, wadda ina da tabbacin in har mutum irin Albani zai faɗi wannan kalma, to wannan kalma tunda na san abin da ya faɗan gaskiya ne, to zai yi wuya a ce ta ɓuya ga Professor Makari. Mu saurari margayi Albani Zariya inda yake cewa. Kalmar Shi'a kalma ce wadda a tsabar Larabci tana nufin ƙungiya, daga tashayya'a ya zama ɗan Shi'a, ya tashayya'u yana shi'anci, Shi'a ƙungiya, fa huwa shi'iyun, shi ɗan Shi'a ne. Asalin madarar kalmar kenan a Larabci. Allah ya ce, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Allah ya ce wa Annabi saurara ka ce, kaga waɗanda suka rarraba addini din nan suka zama shi'an, jam'in kalmar shi'a, sai a ce shi'u. To waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, Allah ya ce wa Annabi baka ba su, ba ruwanka da su, ba abin da ya haɗa ka da su. To kalmar Shi'a ai ba kalma ce a bar kyama ba, domin ma'anarta kenan a Larabci. Da aka zo a istilahi kuma sai ya zan aka ce wani ɗan Shi'a ne, sai a ce wacce Shi'ar, sai a ce wani ɗan Shi'ar Aliyu ne, kamar wa, kamar Ibnu Abbas. Wani ɗan Shi'a ne, Shi'ar wa, sai a ce Shi'ar Muawiya, kamar wa, kamar Amr ibn al-As. To yanzu ashe in baka san tarihi ba kai rugu-rugu da Shi'a, ka rusa Aliyu kenan, ka rusa Ibnu Abbas, ka rusa Ammar, ka rusa Abu Zarri, sahabbai da tabi'ai da suka goyi bayan Sayyidina Ali duk ka rushe su. Bayan Allahn da basu goyi bayan Aliyu ba ƙarara, basu goyi bayan Muawiya ba, amma sun san Aliyu ke da gaskiya irin su Abdullahi dan Umar, duk ka rushe su. Dan haka mu nan da ka gan mu duk ƴan Shi'ar Aliyu ai ƴan tawagashi. Wannan shine jawabin da marigayi Malam Muhammad Awal Albani yayi, wadda ni na san wannan jawabin zai yi wuya a ce mutum irin Professor Makari bai san wannan ba, da ƙari akan wannan ma, da yabo da ya fito daga bakin manzon Allah akan Shi'a, cewa inna haza wa shi'atuhu humul fa'izuna yawmal qiyama. Irin waɗannan maganganu wadda manzon Allah ya faɗa akan Shi'a, ko kuma a ƙarƙashin innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya,
a inda manzan Allah yake cewa Aliyun wa shi'atuhu um khairul bariya, Aliyu da ƴan shi'ansa su ne khairul bariya. To ire-iren wannan na san zai yi wuya a ce professor Makari bai san da waɗannan ba. So idan har ya sani bai kamata kuma ya yi irin waɗancan maganganun ba. Sannan yana da kyau ya kasance ana adalci ma juna. Matuƙar dai kuma na san professor ya san haka, mu ma'abota la ilaha illallah ne. Kuma ina kyautata tsammanin a karantarwar Tijjaniya akwai cewa alakanta la ilaha illallah ga duk alakanta wannan dariƙa ga ma'abota la ilaha illallah. To mu ma'abota la ilaha illallah ne, ban ga dalilin da za a ce kuma ɗan shi'a in yana bin mazhaban Imam Ja'faru Sadiq ba kuma zai iya ɗaukan wani wuridi daga Shehu Ahmad Tijjani ba. To amma tunda haka prof ya faɗa ba matsala, amma dai almuhimmu yana da kyau ya sani ga yadda shi'anci take. Shi'anci ba zagin sahabbai ba ne. Na'am, za a iya samun wani daga cikin 'yan shi'a ya zagi sahabbai, kamar yadda kuma the same za a iya samu daga cikin 'yan sunna ya zagi sahabbai. Kuma ba za a iya samu ba, an sassamu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Nan Dr. Jala Jalungo ya ce idan ɗan shi'a ya zo ya zagi Abubakar, kai ma ka zagi Ali. Kai aron kalman nawasib. Shin shi Dr. Jala Jalungo da ya ce a zagi Ali, kuma Imam Ali sahabi ne, shin shi ya zama ɗan shi'a shi ma? Kenan ashe sakun baki akan sahabbai ko zaginsu ko cin mutuncinsu, wannan wani abu ne wanda zai iya fitowa daga bakin kowa. Wai za ɗan shi'a, wai za ɗan sunna, kai har ɗan Tijjaniya za a iya samun ya faɗi wani abu wanda bai dace ba akan wani sahabi. So a ƙarshe muna so mu ce lallai ba mu so mu yi wannan raddin ba, saboda ba ma ganin maslaha cikin yin raddi ga 'yan uwanmu wanda mun haɗu da su a Allah, mun haɗu da su a Annabi, mun haɗu da su a Ahlul Baiti. To amma yanayi ya haifar da idan har za su dinga yin magana yau a kanmu kuma ba daidai ba, gobe ma su yi kuma ba daidai ba, jibi ma su yi, to za mu dinga ba da amsa. Na'am, za mu bambance su da waɗanda yake su ba su ma da aiki sai zaginmu ko cin mutuncinmu. A ƙarshe ina cewa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Mu haɗu a kashi na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.